Labarin kura mai shan shayi. Wannan dai kura ta kasance a cikin daji tare da dabbobi. Tana da son shan shayi sosai kuwa, don wata rana takan haɗa kofi na laka ta ɗauko ciyayi ta dafa, wai ita shayi take sha a wannan daji. Haka za ta je ta samu sauran dabbobi da tsuntsaye ta kwashe labari. Ita tana son zuwa birni, domin ita kullum tunaninta bai huce ta je birni ba. Idan ta je gurin tsuntsaye tana gaya musu wannan labari, sai su ta yi mata dariya, suna ganin wautarta. Su ta yi mata dariya, su kyalkyale da dariya, amma ita kanta sai ta kaɗa kanta ta yi tafiyarta, ta yi banza da su. Wata rana dai kura ta yanke shawara cewa ai lallai sai ta shiga birnin nan. Haka dai ta yi saɗau-saɗau da ƙafarta ta kama hanya zuwa birni, har ta juyo ta kalli garin nan, amma duk da haka dai ta ce sai ta je birni. Haka ta ci gaba da tafiya har ta isa birni. Ta je ta ga manya-manyan motoci da gine-gine. Ta yi ta kallon abubuwan mamaki na al'ajabi wanda ba ta taɓa gani ba. Gurin tsallaka titi ma ba ta san yadda za ta yi ta tsallaka titi ba. Haka dai ta yi ta bin gefe-gefe. Tana cikin tafiya a wannan birni, sai ta tsinci wani ƙaton shagon da ake sai da shayi. Ai ko abin nema ya samu. Ta kaɗa kanta ta je ta buɗe ƙofa ta shige wannan shago na shayi. Ai shigarta ke da wuya, sai ta tarar da mutane suna zaune ana ta shan shayi ana hira. Saɗaf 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 kura ta shige ta samu wata mata da take zuba shayi. Tana zuwa gurin sai take gaya mata cewa na zo a bani shayi da bombita da biredi da kaza da kaza. Ta kwashe labari ta gaya mata. Ai ko mutane suna ganin kura suka tashi suka firgita suka ruga da gudu. Ita ma kurar ta shige wani ɗaki ta ɓuya. Ba tare da daɗewa ba sai ga jami'an tsaro sun zo. Ina kura, kin karya mana doka. Ai kura tana jin haka da ta ruga da gudu. Jami'an tsaro suka bi ta, suka yi ta binta da gudu har izuwa dokar daji. Ai ko da ta samu ta tsere musu, ta tabbatar da cewa in ta juyo ba ta ganin su, shi ke nan ta ci gaba da tafiyarta cikin nadama. Ta koma gari ta kwashe labari ta gaya tsuntsaye. Tsuntsaye suka yi ta yi mata dariya. To babban darasinmu a nan shine, ba kome ne mutum yake samu a birni ba. Don haka duk inda mutum yake kada ya manta da asalinsa. Asali shine tushen mutum.